To amma kacokan idan muka tattara wannan 'yan siyasan gabaki ɗaya muka ƙara dawo da su muka zuba su akan faifai aka dawo kan cikin jam'iyyar APC akwai wani mutum guda tsarin da yake hawa a ɓangaren siyasa da irin salon siyasan da yake yi da lissafin da yake bugawa za ka gane cewa wato ɗan siyasa ne wanda wasu sukan kira shi da wato hawainiya. Wato siyasar Najeriya yanzu ta ɗauki wani sabon salo ne na musamman. Idan ka duba kowace jam'iyya akwai jigajigan 'yan siyasa a cikinta. Kama daga ita jam'iyya mai mulki wato jam'iyyar APC, haka zalika babban jam'iyya ta adawa duk da dai na ji wasu kan yi ƙorafi cewa yanzu bata zama babban jam'iyya ba wato PDP. Haka zalika idan ka koma ita jam'iyyar wato ADC ita kanta tana da jigajigan 'yan siyasa wanda duk wanda ya kalla zai gane cewa akwai fa manyan mutane a wajen wanda in dai ɓangaren lissafi na siyasa to fa sun iya shi. To amma kacokan idan muka tattara wannan 'yan siyasan gabaki ɗaya muka ƙara dawo da su muka zuba su akan faifai aka dawo kan cikin jam'iyyar APC akwai wani mutum guda wanda waɗansu ba su ɗaukan shi a matsayin wato wani babba sosai amma da ka tsaya ka koma tarihi kaga irin rawan da yake takawa a cikin siyasa da irin tsarin da yake hawa a ɓangaren siyasa da irin salon siyasan da yake yi da lissafin da yake bugawa za ka gane cewa wato ɗan siyasa ne wanda wasu sukan kira shi da wato hawainiya ko kuma a ce kuli-kuli ko ina ka faɗi gaba ne. Shi ne mai malabuni. Idan muka koma tarihi a lokacin da jam'iyyar APC mai mulki take cike da ƙalubale a lokacin wato marigayi Muhammadu Buhari sai aka duba aka ga wa ya kamata a ɗauka wannan jam'iyyar a bashi domin ya ɗinke ɓarakan da jam'iyyar APC take da shi. Sai aka ɗauko mai malabuni aka bashi wannan jam'iyyar a wannan lokacin. Yana gwamna abin da zai baka mamaki shine gwamna amma kuma aka ɗauka wannan matsayin aka bashi duk da haka yana ayyuka guda biyu. Amma duk wannan ayyukan da yake yi bai haɗa shi gida biyu a ce bai fasa aikin da yake yi na gwamnan jihar shi ba bai fasa yi ma al'ummar shi aiki ba. Haka zalika ya zo cikin jam'iyyar APC ya ɗinke wannan ɓarakokin da ke ta faruwa ya ɗinke ta jam'iyyar APC ta dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu muna ganin irin abubuwan da ke faruwa a jam'iyyar APC. Ka duba ka ga aka ƙara janyo shi. Wato wani lissafi ake dubawa mutum ne wanda yake da hangen nesa. A cikin jam'iyyun nan yau aka ce maka mai malabuni yau zai tsaya ya dira a cikin jam'iyya ko da ce ta samu ɓaraka idan har zai shiga cikin jam'iyyar saboda lissafin da yake bugawa wato zai iya ɗinke ɓarkokin gabaki ɗaya. Yana da wato irin akwai fikira da yake da shi wanda ba kowa ke da shi ba. Muka dawo sauran jam'iyyun gabaki ɗaya muka duba aka buga faifai aka zuba su za ka ga cewa to mai malabuni ya riga ya yi zarra sosai ma 'yan siyasa sosai.